To jama'a assalamu alaikum, barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, sannan kuma muna muku maraba da zuwa tasha mai albarka Turkashi. Rigima ta balle a Kano bisa yadda Abba Al-Mustapha shugaban tace fina-finai na jihar Kano ya fito yake shela yake cewa dole fina-finai guda 20 ya kansile su a cikin jihar Kano. Ko mene dalili ko kuma me isa Abba Al-Mustapha yi wannan abubuwan? Wasu suna cewa abin da Abba Al-Mustapha ya bai dace ba, wasu kuma suna cewa abin da Abba Al-Mustapha ya dace, saboda barin wannan fina-finan ana cikin su zai zamto ɓata gari ga al'umma ga ma jihar Kano baki daya. Hakan ne ya sa manyan producer suka fito suka magantu. Abdulhamad mai kwashewa ya fito ya tofa bakinsa. Abdulhamad ya fito ya yi tsokaci akan abubuwan da Abba Al-Mustapha yanki. Aminu Saira shugaban tace fina-finai shi ma yanki ya fito shi ma magantu bisa yadda yake nuna masa abin da yake gaskiya bai dace ba. Tijjani Asasi shi ma ya fito ya magantu. Abdulhakim producer shi ma ya fito ya magantu. Manyan producer sun fito sun magantu bisa Abba Al-Mustapha kokarin da yake shirin aiwatarwa, suna gaya masa kai zanki saboda hakan na iya ja barazana ga rayuwarsa baki da. Amma Abba Al-Mustapha ya ce ya san abin da ya sa kuma ba za mutane ba za su fahimci dalilin da ya sa ba, sai an dan ba shi lokaci tukun da su tabbatar da abin da yanki ya yi daidai. Wasu suna cewa suna so su ji abubuwan da ya sa Abba Al-Mustapha yanki, hakan ne yasa ya ci zai hana fina-finai har kwaya 20 Turkashi. Rigima ta balle ko kuma rigima tana ƙara balle saboda Abba Al-Mustapha ya ce babu gudu babu ja da baya. Thomas saurare ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Abba Al-Mustapha, kuma abubuwan da suka fito daga bakin manyan producer bisa yadda Abba Al-Mustapha yanke wa'annan hukuncin. Mai sauraro, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun dora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci, mu ma ta mu ci. Wannan dalilin ne yasa Abba Al-Mustapha, ku tsaya ku ji dalilin da yasa Abba Al-Mustapha ci zai hana fina-finai kwaya 20 saki a jihar. Abba Al-Mustapha ya fito ya ƙara faɗawa jama'a da ke masana'antar ta Kano, ya ce in dai mutane ba su hankalta ba kuma ba su gyara sana'arsu ba, ya ce za su iski abin da ya fi wannan. Ya ce wannan a dokar da yanki, ya ce wannan ba komai aka ji ba, sannan kuma ya ce ba komai aka gani ba, saboda ya ce aiki za su fi haƙi da gaskiya. Lokacin da Abba Kabir Yusuf ya ba wa Abba Al-Mustapha mukami, ya ba shi ne bisa zumma ya tabbatar da ba za a ji tunya ba, sannan kuma ya san ba zai gagara ba. Hakan ne ya sa mutanen da suke daɗin kowa, mutanen da suke cikin fiɗin daɗin kowa sun fito sun mugantu, sun ce gaskiya abin da Abba Al-Mustapha yanke, sun ce ba yi musu adalci ba, saboda sun ce ba sa faɗin ba, sannan kuma ba sa abin da bai dace. Hakan ne isa suka ce za su yi wa Abba Al-Mustapha a zanga-zanga, saboda bisa yadda suke gani kamar iya bakin ciki da abin da suke samu a masana'antar ta industry. Wannan dalilin ne yasa Sheikh Aminu Ibrahim Durawa ya jinjina wa Abba Al-Mustapha bisa yadda yake tashi yake aiki bilaki da gaskiya, bisa yadda yake kakkaɓe ƙwarar kuma ke gyara ɓata gari. Producer sun fito sun magana, sun ce gaskiya abin da Abba Al-Mustapha yanke, sun ce gaskiya ya kamata a duba abin da yanke bai dace yanke ba, sannan kuma wannan abin da yi ba tsari bane ba addini kuma a shari'anci, saboda dan me zai ce zai hana fina-finai har ƙwaya 20 lokaci ɗaya. Abba Al-Mustapha kan yi musu wannan abin tun a kwanakin baya, ya taɓa musu wata sanarwa, ya ce musu dole ya kamata a ce a gyara masana'anta, tun da kun ce masana'anta ce, shi ma masana'antar ce gunsu, tun da shi ma ayawakin harka ne, sannan kuma shi ma abincin nasu kenan. Hakan ne sa da wani taro yake gaya musu ya kamata a nutsu a gyara, saboda a wuri tare a tsire tare, amma suka yi buris da zancen Abba Al-Mustapha. Hakan ne yasa ya ɗauki mummunan mataki akan hana fina-finan, yake ce to bari ya hana, zai ga uban da ya ci za a saki in ba da sanarsa ba. Da zancen da gurin mai gidan gwamna Abba Kabir Yusuf, ya ce tabbas abin da Abba Al-Mustapha yanki ya yi daidai, sannan kuma tsarin da ɗauko haka ake su, ya ji Abba Kabir Yusuf kenan. Ya jinjina masa, sannan kuma Abba Kabir Yusuf ya ba wa Abba Al-Mustapha wata kyauta bisa yadda yake aiki ka'in da na'in, yake aiki kuma bai haƙƙi da gaskiya. Aminu Saira ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce gaskiya dole sai an saki ɗinsa, kuma me zai faru sai ya faru. Rigima kaga za ta ɓarke sabuwa ke.